ga kai nawa da sharrawa Alhaji Abubakar baba shiri ba sa an kunu ne ba jirgi bai kama da mota ba ɗaya nan jiran dubu baba Alhaji Abubakar gaba da Allah tsare ka ko babu tambaya mun san kin ka fige magauta gaba dai Allah tsare ka ko babu tambaya mun san kin ka fige magauta gaba dai Allah tsare ka ko babu tambaya mun san kin ka fige magauta ya tabaraka sarki Allah kai nake kira farko daga asanni babbar giwa Allah da ɗaya basirar waka a cikin ta ne karko mai jama'a masoyin kowa ta waƙe mai gida na jan zaki idan hakan nake sabko Allah ƙara lafiya ya sarewa Alhaji Abubakar injiniya raba ginshikin mu mai mamugata gaba dai Allah sare ka ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta ya rabbi ai salati ba adadi gun su shugaban kowa daga asanni babbar giwa baba ga Fatima da ga Aminatu mun rike shi amfanarwa mai jama'a masoyin kowa Allah asasa bai da waliyai tun sular su mun samu ruwa Allah ƙara lafiya ya sarewa a salati kanka Allah same jama'a da yayi rukogun bauta gaba dai Allah sare ka ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta gaba da Allah tsare ka gaban goma jinginar al'umma daga asanni babbar giwa ka tafi lagai na sarkin aiki dawe su Allah ƙaro girma mai jama'a masoyin kowa rana farin cikin mai shanya tuni ka wuce da zancen kurma Allah ƙara lafiya ya sarewa gaba mela mela babban jirgi an gona mama bai mamagata gaba dai Allah sare ka ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta Alhaji Abubakar injiniya raba ka wuce sanin su daga asanni babbar giwa ga kwangire da karfan jirgi kawar gaje shirin su mai jama'a masoyin kowa farin wata sanya ɗanye nuna ta taka min yi ba mata su Allah ƙara lafiya ya sarewa gogon karfe kake injiniya Abubakar Allah da ɗagata gaba dai Allah sare ka ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta sirri kare wunin doki baba gaskiya kaɗe karkewa daga asanni babbar giwa Lailatul Qadar muna tare da kai dan kai ilahu ne karkewa mai jama'a masoyin kowa baya kake mai goya marayu Allah ya ƙara ɗumbin baiwa Allah ƙara lafiya ya sarewa kurman baki a sirrin Allah kake jallara fi ƙara nagarta gaba dai Allah sare ka ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta sarki ado sarki a gida zaki yake da wannan take daga asanni babbar giwa haƙurin abama kullum shine mai jure tafiya sai falke mai jama'a masoyin kowa kanki a kanka dole barka ƙaryar su mafarauta ka kai ƙara lafiya ya sarewa ango ga mama Maryam baban Maryam tsatsan gidan masarauta gaba dai Allah sare ka ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta ga labule asirin ɗaki Alhaji Abubakar mun jirya daga asanni babbar giwa maiki masu hangen nesa halin ka baba dole a koya mai jama'a masoyin kowa igiyar ruwa kaɗai mai tsafi kai teku ne kana da masoya Allah ƙara lafiya ya sarewa kuma je sassaka ko sara ba su karka ba shirin yayi rata gaba dai Allah sare ka ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta kowa ya ja da ikon Allah wallahi to yana ganganci daga asanni babbar giwa warzan ya riga ya rike Allah gunsa ne yake fadanci mai jama'a masoyin kowa Alhaji Abubakar bawan Allah jalla rabbi ƙara karamci Allah ƙara lafiya ya sarewa sawa a san masai ne kallon waza ya ja da kai a nagarta gaba dai Allah sare ka ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta jeje ba a yi maka kyaure Alhaji Abubakar gwarzona daga asanni babbar giwa zinarin duniya ne kai gamba karanta ke yin zana mai jama'a masoyin kowa dama duk uban tafiya nan yara ku daina zancen fauna Allah ƙara lafiya ya sarewa tafi sannu sannu dawo sannu Allah kaɗai yake maka gata gaba dai Allah sare ka ko
babu tambaya mun san tuni ka bige magauta. Iya hajiyar mu zan gaida ma mata a dole in gaishe ta. Taka a sannu babbar giwa. Hajiya Maryam mamar Maryam zinariya a cikin mata. Mai jama'a masoyin kowa. Mata ga Alhaji Abubakar mai jama'a ku kalle ta. Allah ƙara lafiya ya sarewa. Mamar Abubakar Saddiq Umar Fatima diyan yan gata. Gaba dai Allah sare ka, ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta. Gaskiya da tsoron Allah mamar muke rike kin tsira. Taka a sannu babbar giwa. Giwa kadai take kasaita kowa ya ja ki take shura. Mai jama'a masoyin kowa. Sai kin iso ake farawa da kin wuce shirin ya Allah kaura. ƙara lafiya ya sarewa. Cutar muke kadai muka nuna kowa ya ganki to ya huta. Gaba dai Allah sare ka, ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta. Fanni na taimakon al'umma ko koi rike hakan tun farko. Taka a sannu babbar giwa. Dan kun aminta bautar Allah ne shi yasa kuke daɗa ƙarko. Mai jama'a masoyin kowa. Dangi da yan uwa da abokai da addu'a gare ku sulun Allah ƙara kowa. lafiya ya sarewa. Allah ka amshi roƙon da muke yi don isar sa angon binta. Gaba dai Allah sare ka, ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta. Gaba da Allah tsare ka ko babu tambaya mun san tuni ka fige magauta. Gaba dai Allah sare ka, ko babu tambaya mun san tuni ka bige magauta. Gaba dai Allah sare ka, ko babu tambaya mun san tuni